so kai tsaye zamu je ga bude Pixellab na kan wayar mu domin gudanar da wannan poster ko sticker. So bayan mun bude da bukaci da mu dawo da aikin da muka zamu taba cancel wanda bamu da bukatun sa. So abu na farko da zamu fara yi shine zamu delete na wannan new text din kamar yadda muke gani. Zamu taba A, in mun taba A zai bamu dama da zamu iya goge shi kamar yadda muke gani ana. So bayan mun goge shi zamu zo daga nan zamu select wannan dashi guda uku. Daga nan akwai image size wanda zai bamu dama da zamu sa background size din da zamu yi aiki da shi. So na farko zan fara goge wannan width din gaba ɗayan shi, zan shigar da 630 kamar yadda muke gani. Daga nan height zan goge height din, zan sa shi a 900 kamar yadda muke gani. So bayan na kammala zan taba gudu wanda zamu ga size din ya canja kamar yadda muke gani. So abinda zamu fara yi na farko shine akwai hoton da na yi aiki da shi na wasu mutane. So na farko zan fara importing din shi. Dan baka da hoton nan, so zan hada shi da font da zamu yi aiki da shi. Zan bada link din shi a wajen comment ko description na wannan bidiyon, sai ku duba ku domin dauko shi. So bayan mun kammala sa size din zamu zo daga nan zamu taba wannan abun kamar yadda muke gani. Mun taba shi ne zai ba mu dama da zamu yi importing na hoto daga kan wayar mu kawo shi cikin Pixellab. So zan duba shi akan gallery na kan waya na, wannan hoton jama'an gashi a nan wajen zan yi selecting din shi. Bayan na yi selecting din shi daga nan akwai 1-1, daga nan akwai 4-4, 4-3. So zan yi selecting wannan 3-4 din kamar yadda muke gani. Bayan na kammala zan taba good, zan yi expanding din shi ya cika fadin screen din ko kuma fadin background da zamu yi aiki da shi kamar yadda muke gani ana. So bayan na kammala zan zo daga nan zan taba wannan abun, zan samu kwado gudun kada in taba shi wajen yin aiki ya goce. So bayan na kammala da wannan abu na gaba da zan fara shine zan sa sharps kamar yadda muke gani a nan. Na yi enable ko na yi selecting sharps kamar yadda muke gani. Zan yi expanding din shi zuwa yadda nake so kamar yadda muke gani. So na yi expanding din shi zuwa yadda nake so. So daga nan zan duba kasan shi a wajen sharps din akwai kalo kamar yadda muke gani, daga kasan sa akwai gradient. So zan yi selecting gradient. Da an ce gradient shine kala mixture, wato kalan abinda zai baka dama da zaka shigar da mixture na kaloli. So daga nan ga kalan da ne aiki da ita. Idan muna so mu gano wannan kala, so abu na farko da zamu yi, ko kuma idan muna so mu gano sunanta, tunda na riga da na yi aiki da ita, so ko za ku zo ku taba wannan alaman plus na wajen gradient din kamar yadda muke gani. Idan kun taba alaman plus, abun guda biyu ne, akwai ɗaya anan akwai ɗaya anan. Wannan shine wanda yake mazan transparent, wanda yake zama empty kenan babu anan. Sai na nan wajen wanda shine ne yake zama da kala. So za ku yi selecting wannan. Bayan kun yi selecting din shi za ku taba wannan abun wanda zai ba ku damar da zai kawo ku nan wajen. So daga nan in ya kawo ku nan wajen za ku taba alaman pencil din nan, za ku yi deleting na wannan rubutun da yake nan wajen. Anan an rubuta 945D5A. So idan ya kasance ba wannan sunan bane a wata, za ku goge gaba ɗaya, za ku shigar da wannan sunan 945D5A. So bayan kun kammala sai ku taba good, sai ku taba OK, sai ku taba OK, wanda shine ku kalan ta zama exactly irin wannan. So bayan kun kammala sai ku taba alaman good kamar yadda yake a nan wajen. So still zan zo zan taba wannan abun, zan samu shi alaman kwado kada in taba shi bisa kuskure ya goce. So bayan na sa wannan abun da zan fara yi shine zan yi importing na hoton da ransa a nan wajen, wato hoton dan takarar ko na makamancin wannan. So shi ma zan zo zan yi importing din shi daga nan, wanda zai ba ni damar da zan shiga gallery na kan waya na. So zan nemo ga hoton a nan wajen, zan yi selecting din shi. Bayan na yi selecting din shi zan zo daga nan akwai 1-1 kamar yadda muke gani, zan yi selecting din shi. So bayan na yi selecting din shi zan taba alaman good wanda muke gani. So abinda zan fara yi, zan yi expanding na hoton, zan kara mushi girma kamar yadda muke gani har zuwa yanda nake so. So bayan na kara mushi girma daga nan zan zo akwai rotate, zan duba a sai ga rotate. So zan yi sa rotate din shi, zan sa -15, -15 kamar yadda muke gani. So bayan na sa -15 zan taba good. So abinda zan fara yi shine zan zo daga nan zan duba akwai eraser kamar yadda yake ana. So zan kunna eraser ko zan yi enable ɗinta. Na shigo reza zan zo in taba wannan alaman plus din, wanda zai bani damar da zan yi zoom in na hoton. Ina iya amfani da dan yatsa na guda biyu wajen zoom in din shi kamar yadda muke gani a nan. So bayan na yi zoom in din sa daidai inda nake so na yanke, zan yi selecting din shi. Wannan wajen yanke hoton shine ta wajen muke samun damar da zamu sa shadow wanda zai bayyana, zamu ga aikin sa. So bayan na yi selecting zoom in din zan taba nan. So daga nan zan yi enable wannan zuwa complete, wato fadin laser, sai kuma na zan samu da dishi a gefen ta, yanda in na yanke hoto ba zai yanko direct ba, gefen shi zai zama akwai dishi a kansa. So bayan na kammala zan zo daga nan zan yi amfani da ɗan yatsa na, zan yi cropping na wannan shadan kamar yadda muke gani a nan haka. So ina iya barin shi haka sai in taba alaman good. Idan mun lura zamu ga hoton gashi ya fita, ya bada system ba kamar yadda muka kawo shi ba.
so muna iya barin shi a haka. So bayan mun kammala za mu zo daga nan zan taɓa wannan abun, so zan yi selecting wannan layer din wanda na fara sawa a farko na wannan brown color din. So zan yi copying ɗinta kamar yadda muke gani. So bayan na yi copying ɗinta zan yi rotating ɗinta, mu duba rotate a nan, zan yi rotating ɗinta zuwa complete yadda za ta juya kenan. So bayan na yi rotating ɗinta zan zo daga nan zan yi expanding ɗinta sosai, so kamar yadda muke gani. So zan batta haka, bayan na batta zan zo daga nan zan taɓa wannan abun, so still zan dawo da ita ƙasa, zan sa ta a ƙasan hoto kamar yadda muke gani a nan. So bayan na kammala zan sa kwado a kan su duka kamar yadda muke gani. So wannan kenan. Bayan mun kammala da wannan sai za mu sa hoton jam'iyya. So wannan hoton jam'iyyar wannan kawai muna yin shi a mazannin kwatance ne, ba takara zai fito ba ko na makamancin haka. So shi ma zan sa import domin kawo hoton jam'iyyar nan don duba cikin gallery na whatever in ka ga dama, in kana so ka sa kowace jam'iyya ka ga dama, tunda misali ne. So bayan ka kawo ta nan, daga nan akwai wanda shi wannan akwai rotate na akwai canja fasali. So za ka taɓa wannan cycle din wanda shine zai yi dedicating nata gaba ɗaya, zai yi cycle ya wajen wannan Nigerian People Party. So bayan mun kammala za mu rage girman ta hanyar duba akwai relative size a nan, muna iya ragewa ta nan kuma sannan muna iya ragewa ta nan wajen duta inda muka ga yafi mana muna iya ragewa. So zan batta zuwa kaman 15 haka. So ina iya barin abun a matsayin 15. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai shapes, zan yi selecting shapes kamar yadda muke gani a nan wajen. Bayan na yi selecting shapes zan taɓa nan wanda zai bani damar da zan canza shapes da nake so na aiki da shi. So zan zaɓi wannan cycle din kamar yadda muke gani, zan taɓa alaman good. So zan dawo da shi ya dawo kaman yawa. So zan sa shi a bayan wannan Nigerian wato wannan logo na NNPP, zan yi sama da ita wanda za ta zama kamar tana saman sa kenan. So zan rage size din shi wannan shape din da na yi aiki da shi, zan kuma daidaita shi ya zo tsakiyan. So muna iya barin shi haka, wannan zai dan dauka lokaci, kana iya yin abun a cikin nutsuwa ko da daga baya ne. So bayan mun kammala sa bayan mun kammala zan taba alaman good, zan zo daga nan zan duba akwai kalo, zan yi enable na kalo kamar yadda muke gani a nan, zan sa wannan kala. So idan kana so gano sunan wannan kalan zaka taba wannan plus din, daga nan ga sunan ta 521F1B. So bayan ka shigar sai ka taba good, sai ka taba OK, wanda shine daga kalan ta canjo exactly irin wannan. So zan dan yi expand din shi kadan. So bayan na kammala zan taba wannan shapes ne ya shi. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai emboss, zan yi enable din shi wanda shine zai dan fidda mun style ko zai fidda mun style na shi wannan shapes din da na sa wannan abun. So bayan na kammala zan zo zan taba wannan logon jam'iyyan, shi ma zan zo daga nan zan samu stroke wanda zan samu shi kala yanda abun zai dan bada fashion kamar yadda muke gani. So ina iya sa kala wajen rage kala zuwa 5 ko 6 haka, na iya barin ta sabon. So ina batta haka. So bayan na kammala da wannan zan zo in taba wanda zai bani damar da zan yi rubutu ga text, zan yi edit, zan goge wannan. So zan rubuta suna misali inda nan ce wani da so bayan na kammala na taba good. So zan yi expanding na wannan rubutun. So zan dawo da wannan JR din kasa ta hanyar matsa wannan abun kamar yadda muke gani. So zan dawo da ita haka. So bayan na kammala zan zo daga nan zan duba akwai align, zan yi enable na align kamar yadda muke gani a nan, zan sa shi center. So bayan na kammala zan zo daga nan akwai AB wato font. So na yi amfani da wani rubutu, zan bada link na shi wani rubutun da na yi aiki da shi, sai ku duba wajen comment da description na wannan bidiyon har da hoton wannan jama'a. So bayan na sa zan rage size na shi wani rubutun zuwa koma 150 haka ko 130. So ina iya barin shi haka. So zan samu shi kalo, zan samu exactly wannan kalan da muka aiki da ita. So daga nan zan space din da yake tsakanin Umar da JR yayi yawa, zan duba ana akwai line space. So zan yi enable din shi, zan rage size din wanda mun bar shi ya zuwa -20 kamar yadda muke gani. So daga nan akwai stroke, zan yi enable stroke, zan samu shi white color kamar yadda muke gani a nan. So bayan na kammala da wannan line, so still akwai wani text a saman wannan din, shi ma na taba shi, zan yi edit, zan rubuta an rubuta
the right kamar da the right choice aka rubuta. So gashi, so bayan na kammala zan taba boot, zan dawo da wannan rubutun kan wannan. So zan zo daga nan zan canza kalan shi rubutun, zan samar exactly irin wannan kalan. So bayan na kammala zan zo zan duba AB font, zan yi enable din shi, zan samar zan taba nan shi ma akwai rubutun da aiki da shi, duk zan hada zan ba da link wato link na shi rubutun. So bayan na kammala zan zo daga nan shi ma akwai stroke, zan yi enable din shi, zan samu shi white. So exactly dai kamar haka hoton yake. Wannan kuma dama ne gare ku in kun ga abun bai yi ba kuna iya canza shi zuwa yanda kuke so. So wannan dai shine a takaice stikan da aka yi, ko kuma irin wacce muka faɗi simfuri. A nan zamu dakata. Idan akwai abin da ba a fahimta ba ana iya tambayar mu a wajen comment box na wannan tutorial, ko kuma a shafin mu na Facebook mai suna Arewa Teach, sai mun ji daga gare ku.